ba fa da wannan ya kamata ka mutu ka bar ma 'ya'yanka ba. Mun faɗa, musamman masu fitowa suna rawa a TikTok, ba irin wannan gadon ya kamata ka bar ma iyayenka ba. Kuma ke da kike fitowa kina girgiza kirjinki ko kuma kina girgiza bayanki, mazaunanki, ba irin wannan gadon ya kamata ki bar ma iyayenki ba, kuma ba wannan gadon ya kamata ki bar ma 'ya'yanki ba. Kai da kake zuwa kana rawa da matarka kana nudawa a duniya, da yake Allah ya yi ka kamar sakare baka da iyaye, amma duk mai surika da iyaye ba zai iya wannan aikin ba. Duk wanda yake sanin iyayensa suna da mutunci ba zai wannan ba, ko ba haka bane? Wanda duk ya san yana da surikai a gari, ba za a baka mace kuma ka zo ka rinka rawa da ita ubanta ya rinka gani a TikTok ba. Baka da kunya, ko kana da shi kai magana? Wala baka da kunya ne, baka da kunya. Kuma kai ba mai gaya maka, kuma baka jin kunyar kowa. Har uban da ya haifi yayi girmar da ita ya baka, ku zo kuna rawa da ita kana nunawa a duniya a TikTok. Uwarta ta ga wannan ko kakarta, zai muku daɗi? Kuma zai muku san zai sa a sa muku albarka? Ai ba zai yi ba. So mutane su san abin da za su iya bar ma 'ya'yansu, ko su bar musu abun kunya, ko kuma su bar musu abin da za a yaba musu. Wallahi mutum ya shirya ma abin da ko bayan ka abin da za ka bar masa, ya kamata ka bar masa abin alheri.